a ƙoƙarin da ake yi da kiranye-kiranye da jama'a da suka yi da nuna takaici da abin nan da mutane duk da yawa da suka yi, haka binciko mana cewar to ai an ji an yaba amma fa akwai sauran rina a kaba. Sauran rina a kaba shine cewar an ce an gano, an ce ne don ba mu tabbatar ba, tunda gani shine aka ce ya kori jiko. To an ce an samu mutum 14 daga cikin waɗanda suka gudanar da wannan wato mummunan aiki da suka yi wa 'yan uwanmu. Shin menene gaskiyar lamari, mai binciken ka ya lalubo mana? To alhamdulillah Hajiya, kamar yadda kika fara da yabawa gwamnatocin jihohin na jihar Kano da kuma jihar Edo, gaskiya dole ne a yaba musu, saboda kusan a iya cewa wannan abu da ya faru, gwamnan jihar Edo ya nuna cewa lallai an taɓa rai. Gwamnan jihar Kano kuma bai ɓoye ba, ya nuna cewa an taɓa 'yan uwansa. Saboda kullum ni ina faɗa wata magana, Allah ya ji Malam Aminu Kano, ban yi zamani da su ba, ko kana nebu ko baka nebu ko ma wane ne kai, akwai abubuwan da in ya faɗa dole ne zaka tuna ka ce lallai wannan namijin ya yi namijin ƙoƙari, namiji ne kuma ya namijin ƙoƙari. Da ya ce Najeriya ƙasa ɗaya ce amma fa kowa ya san gidan da ya fito. Ko ba san gidan babansa. Ya san gidan babansa. Da gwamnan Kano ya fito ce an taɓa 'yan uwansa, ba kuma iya gwamnan Kano ba, gwamnonin jihohin arewacin Najeriya da manya da dattawan arewacin Najeriya, kowa ya fito sai ki ji ya ce an taɓa 'yan uwanmu. To yanzu magana cewa a koma gefe ana cewa an taɓa 'yan Najeriya, ba 'yan Najeriya aka taɓa ba, 'yan arewa aka taɓa. Saboda irin walakancin da aka yi musu, menene hujjar kashe su? Na farko shine su Hausawa ne. Wannan shine dalili, saboda a cikin Hausawa an samu waɗansu wanda suka zama ɓata gari, suka zubarwa Bahaushe kima, suka zubarwa wannan irin hula da muke sawa da suturar mu suka zubar mata daraja, suke abin da ba mu gada ba, dan ba mu gaji rashin kirki ba. Da haka aka tare su, ba bincike ba zuwa kotu, kowane ne ya aikata wannan laifin, ya aikata laifin da shi kanshi ya san bai wa kanshi adalci ba. Ko kiyashi ka tara kai musu irin wannan kisan, ka san baka yi adalci ba. Baya ga wannan Hajiya, kika ce an kama. Lokacin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da sanarwar cewa sun kama waɗansu daga cikin waɗanda suka yi wannan aika-aika, na yi labarin, ni na wanda suka yi labari a farko-farko. Tunda mu hasa muna da shafi a kafar intanet, komai dare yin abu ya faru muna ɗorawa. Da haka ni ma da na tashi sai na ce an kama. Kin ga labarin ya zama waiwai, hadisan dan Fulani. Shi yasa na ce wai an ce haka ne. Ko ba gaskiya ba. Tunda an ce an kama. To amma da aka ce an kama, dawa aka kama. A Najeriya na sani lokacin da aka zo aka rataye waɗansu aka harbe su. Da sani na da wajona na ga hoto lokacin da aka harbe Muhammad Yusuf. Suwa suka harbe shi? 'Yan sandan Najeriya, ko ba gaskiya ba. Duk da cewa daga baya an zo ana musu a ce kaza waɗannan a ce, amma me bidiyo ya bayyana cewa hukumomi sun kashe shi, ko ba gaskiya ba. Wanda daga baya abin da ya faru ya zo ya faru. Abin da ke cewa a nan shine, in dai ana iya ɗaukar hukunci wanda ya yi laifi, yadda ya yi laifi ya halaka wani, menene hukuncinsa a kundin tsarin mulkin Najeriya? Sai a bayyana wa 'yan Najeriya shi, a ce ga su nan an ɗauko su an nuna wa 'yan Najeriya, ko dan hankalinmu ya kwanta. Zan fito in ce hankalinmu ya kwanta, mu 'yan arewa ne. Duk da muna aikin jarida, kun nuna mana cewa mu nuna cewa idan muka fito a aikin jarida, to Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma ka taɓa ɗan arewa, dole mu ce ka taɓa mu. To ya kamata a nuna mana waɗannan mutanen, mu gansa mu tsine musu, mu musu tofin alatsi ne. Ko iya nan muka tsaya, zuciyar mu ta ɗan yi sanyi. Amma sai aka ce an kama har mutum 14. Da aka kama su, ina aka kai su, an kai su Abuja. Da aka kai su Abuja, wace kotu za a yanke musu hukunci? To babban abin da muke jin tsoro shine kar ya zama sunaye aka kama, ko kuma kar ya zama figo, abin da bature ke cewa figo, kar ya ce alƙalma aka kama, ba mutum aka kama ba. An ce an kama mutum 14 an kai su Abuja. Kar a zo a ce mutanen nan 14 a zo kotu a nuna mana alƙali ya ɓata rai ya ɗau jan biro ya ce waɗannan mutanen da suka aikata kaza da kaza mun yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 200 a gidan yari da tara naira miliyan 150 da kuma mummunan aiki. Ina mutanen suke? Kar ya zama, saboda haka kar ya zama an maida mu ba mu san me muke yi ba. A Najeriya Bahaushe ya fi ƙarfin a rena shi, ya fi ƙarfin a mana barin-barin, ko ba gaskiya ba. Muna da wayewa tun kafin Bature, muna rubutu, muna karatu tun kafin zuwan Bature. Don haka aikin da ya rage a gaban manyanmu
kamar yadda muka yaba muku yanzu da kuka fito kuka ce ba ku yadda ba an yi ba daidai ba, to muna so kuma ku ƙara gaba ku ce a fito da waɗannan mutanen a yi musu hukunci na ido da ido, kamar yadda muka ga hotuna akwai lokacin da gwamnan jihar Bauchi da wasu daga cikin Ayo Fayoshe ina ganin da wane ne sun kai su 5 aka ɗauko hotonsu a cikin prison, ko ba haka ba? Kamar yadda ake iya samun hotunan waɗanda aka kai prison aka ajiye. Kwana-kwanan Farfesa Usman yana prison a Kuje, hotonsa ya fito mun gani. Su me yasa tun da aka kama su ko gashin kan wani ban gani ba, ko takalmin wani, ko a ce ga takalman su nan an kama su ga takalman su nan wanda aka suka cire suka ajiye suka shige. Ai ya kamata a ce an nuna mana, amma ba mu gani ba. Ko irin yadda ake dinnan a rufe idanun sun ba a san a gane a gane waye a nuno mana ƙeyar su mu gani ba a gani ba. Duk wanda ya kashe wani ba bisa ka'ida ba, shi ma ya sayar da nashi yancin. Ai doka kenan. Babu wani abu wanda ya kai Alƙur'ani adalci a cikin littafai, ko ba gaskiya ba, da kuma wata shari'a. To amma a Alƙur'ani Ubangiji ya ce an-nafsu bin nafs, ko ba haka ba? To anan ko mu ce a yi amfani da shari'ar musulunci ko kar mu ce amfani da shari'ar musulunci a dokar Najeriya ma duka a penal code mu nan da penal code za mu yi amfani tunda suka kashe su to su ma hukuncin su kisa. Da haka gwamnatin Najeriya da dattawan mu manyan mu idan suna so hankali ya kwanta tunda kaga ana ta yancece guje maganganun da suna ta tasowa, dole ne a yi gaggawa a yi abin da mutane hankalinsu zai kwanta. A karan farko nan tsaya tun daga dattijo